Fatima yar amana, Fatima yar amana. Da ke na yarda ni ba za na bar ki ba. Fatima Zara yar amana, hakan ake kiranki. Taho masoyiya ta ya zane mantake, da ke kaɗai nake so in ƙara rayuwa. Sanda ni na hango ki na kama yin tunanin ki, ina ta yin batu na ki ya zanyi ne na zo gunki. Da izinin ki yar kirki ina bidar yar damar ki, da rarrafe na zo gunki domin ki karɓi sakon ki da za ya sanya ya mai kyakkyawan halin ki, yadda maki da zubin ɗabi'un ki. Idan ban da ke babu wacce kullum za ta ban kulawa. Fatima, yan neman kini nake a kullum ina kike, a inda duk kike nima anan nike. Ya zanyi in sake jin haka ya yake, mafarkin da nake kaunar ki rike. In ba kina cike wani yanayi nake, addu'ar da na rike a tsara ko ina kike. Na san idan kina nan bani damuwa. Fatima, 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 Fatima. Kwantar da hankali na ki da san ki zane ɗau maki, sarauniya diyar sarki mai ado da jan doki. Ko a ɓangaren san ki kama nike da ɗan zaki, bani manta damar ki da kika bani in soki. Shi yasa a kullum kalbi yake tunanin ki, tunda na ji daɗi mun yi haɗuwa. Fatima.